abin da na ce ma in Nijar wanda na ma magana yau na ce musu duk ilahirin hanyar da kuka gani ta kwalta a Nijar tarayyar turai ce ta mu kuma kyauta. Na ce musu hanya mai zuwa daga nan zuwa iyakan Burkina Toro di Burkina, hanya mai zuwa Doso, hanya mai tasowa daga Tsarnawa ta yi Madawa, mai tasowa daga Magariya ta yi Zandar, mai tasowa daga Zandar ta yi Tanut, mai tasowa daga Zandar ta yi Gidigir ta yi Musari. Hanya ban san iyakansu ba, duka da na zana musu ne cewa na tarayyar turai ne suka mumu. To don me a lokacin nan ba a ce mu kasa ce mai incin kanta bai kamata ba muka amsa irin wannan tallafin. Na ce musu yanzu haka banda sauran aikin da suka yi kowace shekara kudi tsaba suke bamu na euro miliyon 100 wanda muke biyan albashin ma'aikata wata biyu cikin wani shekara su suka foron mu wannan haka. Kenan waɗannan mutanen da yake suna Mali kuma suka tashi sabilin ba su amince da juyin mulkin da aka yi, suka ce za su tafiya mu Niger da Burkina da ƙasashe na kudu Benin, Togo, Ghana da Cote d'Ivoire. Muka yi shawara muka ce bai kamata ba su kaura gaba ɗaya, ya cancanta su tsaya su tallafa mu su kama mu, kuma mu a shirye muke lalle in suka samu irin wannan damar su zo domin su taimake mu wannan nauyin da yake daure da kan sojawanmu su kama musu don yauni ya rage kaɗan. Wannan ne ma'anan mu'amala ta alheri, ta kishin ƙasa, ta nuna ƙamnan ƙasa da muka yi niyan mu yi in Allah ya sa suka amince kuma suka yarda su tsaya nan. Abin da nake jira da al'umma ƙasar Nijar addu'a, su mini addu'a. Da su na ce ma mutane har 'yan ta'adda inda kansu ni na nemi san uwayensu kuma babu wani cikin shahararrun na cikin nasu wanda ban tura mishi uwan shi ba, ban tura mishi malumai ba, in roƙe shi in ce mishi wannan abin da kuke yi ba zai kai ku ko ina ba, ya kamata ku gan ƙasar ku ji tausan al'umman ku ji tausan mutanen da kuke sa cikin halin kangi sabilin wannan aika-aika da kuke yi. Kuma nake kira ga 'yan Nijar su mini addu'a in yi nasara a wannan niyyar ta sulhu tare da waɗannan 'ya'yan nan namu, su mini addu'a na sojawanmu su galaba akan waɗannan miyagun mutanen da muke fama da yaƙi.